yan gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu loma ba. Ba za ka fi ni a Insta kuma ka fi ni TikTok ba.